Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Ya ilahu abin bautawa Khaliki mabuwayin sarki. Dan Aliru shiri yayi daidai, Kai ka ba da umarnin haddace naka littafi mai tsarki. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Kai ka kaddara duk mai himma za ya cimma haƙoƙan sauƙi, gashi kayi nufin Aliru a dinga haddace Alƙur'ani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Rabbi kai tsira da aminci gun Muhammadu manzon tsira. Dan Aliru shiri yayi daidai, Annabin da ka bai wahayin Ƙur'anu na kasilar gyara. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Alihi da sahabu muna gaishe su tun da suka yi har ƙaura don su taimaki manzan Allah ya ɗadinu kwari har tsauni. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Sallama a gare ku da manya da ƙanƙanan ku maza har mata. Dan Aliru shiri yayi daidai, ‘Yan Aliru da kyabbi dukanta ilahu ya yi muku babbar gata. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Don ku haddace ƙur'an sauƙaƙe ba batun wahala manufa ta gata nan fa Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Shekara ta 2016 an ka assasa wannan haske. Dan Aliru shiri yayi daidai, Dan a taimaki al'umma ta Aliru kai wancan har make. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Ɗalibai 60 aka fara aza su kan gwada bewan kake gashi yau jama'a sun shaida Ubayyu ta gaba ba ƙaulani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Gaskiya da ya ce yau gashi Ubayyu na ta yawan haskawa. Dan Aliru shiri yayi daidai, Ɗalibai na ta yau sun doshi 600 a cikin gaggawa. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Ba batu na ba a makarantar rabu ya yi mata babbar baiwa. Ɗalibai da yawa sun samu rabo na haddace Alƙur'ani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Yau Ubayyu tana daɗa samun ci gaba a dare har rana. Dan Aliru shiri yayi daidai, Tun da fari gini na firamare ake darussan ƙannena. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Arziki aka ci a firamare a haddace Alƙur'ana sannu ana hidimar koyar da Alƙur'an ba rauni. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Tun da shi zakaran da ilahu ya kaddara tilas zai cara. Dan Aliru shiri yayi daidai, Sosai ilahu ya kaddara samun na tafili domin gyara. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Sai kwa hajji Abu Salime ƙaunar Muhammadu manzon tsira sun ka share hawaye tare da abba mai kishin Ƙur'ani. Dan Aliru shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Shi ko honorable na Aliru Buhari yayi azama ai shi ma. Dan Aliru shiri yayi daidai, Yayi gini na classes har 6 dan saboda diyan al'umma. Rabbi yayi muku
muku babbar baiwa. ‘Yan uwa ku fito don kammala ayyukan na gini, ai mu ma kar a bar mu a baya cikin sha'ani na Khaliqu Ar-Rahmani. Dan aleri shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Kabin ta haddata Alƙur'ani. Ba musu makarantar ta yi nasara da ci gaba mai ɗorewa. Dan aleri shiri yayi daidai. Ga uban tafiya Alaramma Shehu Abdurrashid ɗan baiwa. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Yayi tsayi na daka domin dasa wanga alkhairi don kowa, Rabbana ya taya ma ɗan Sulemanu mai hidimar Qur'ani. Dan aleri shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Kabin ta haddata Alƙur'ani. Gaisuwa ta musamman zan miƙa ga wanda suke hidimomi safe yamma saboda suna kishin tabaraka babban sarki. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sheikh Abubakar Giro Argungu ka cika babban gwarzo, ga karatu ga hidimomi, Rabbana ya daɗa ma girma. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Jinjinar mu ga Hajji Abu Sale ubanmu da Alhaji Abba, har da Honorable na Aleru Buhari mai kishin talakawa. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Hajji Adam Magawata gaishe ka, Hajja Suwaiba ma dawaki, Hajja Maimuna Adam Aleru, Rabbana ya daɗa muku girma. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Umaru alkali sannu da ƙoƙari da yawan hidimomi, sai Muhammad Magawata mun gaida ku aiki yayi daidai. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sayyidi Alaramma Abdurrashid na je ga gwanin Qur'ani, har da Malam Musa ɗaga Abubakar fari mai kyan hali. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sai Shu'aibu Alhaji tare da Usman Isa da Tijo, har da Abdullahi Umar da Haruna Jebi ban mance ba. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sai Habibu da Ladan har da Abubakar memba ne shi ma, ayyukan da kuke subhana ya ba ku sakayya mai girma. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sannu injiniya Adam Bello uba da Tukur ɗan Yakubu, har da Hajji Aliyu Buhari da Murtala memba ne shi ma. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Bangaren malamai Musa Jiga Mujtaba ɗan Iliyasu, kana sai Luqman Umar Mahamudu Yakubu manyan fama. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Sheikh Shafi'u da Nuhu da Abdullahi Abdul Jalal da Sunusi, ga Anas da Shafi'u har da Aminu Yusha'u ban ware ba. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. Malaman Qur'an su 14 ga su babu rage, na kawo addu'ar da muke, Allahu ya ninka sakayya 'yan baiwa. Rabbana yayi sakayya a gare ku yadda kuke hidimomi. To ya kamata mu gode Allah, 'yan Aleru shiri yayi daɗi. Dan aleri shiri yayi daidai. Yau Ubayyu abar fahari ce, ayyukanta suna yin faɗi. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Ta zamo rahama ga Aleru da Kebbi, gani ina yin kauɗi don taya muku murna, kun tsere sa'a a dukan fannoni. Dan aleri shiri yayi daidai, marhaban da Ubayyu bin Kabin ta haddata
alƙur'ani. Duk ku ƙara zagewa don ɗaga martabar ta dare har rana. Dan alir shiri yayi daidai. Tun da dai ta zam inuwar hutu ga manya har da ƙanana. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Gaisuwa ga Ubayyu farar saƙa da tafi maɗigun suna sannu alfijiri mai kore duhu da kore shirin shaidani. Dan alir shiri yayi daidai. Marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace alƙur'ani. To duk ku daddaga hannaye mu yi addu'a da maza har mata. Dan alir shiri yayi daidai. Rabbana ya kiyaye Ubayyu ya sa ta tsere sa'a manufata. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Zuljalal ya sa ta zamo fitila ta haske gidaje kwata. Ya ilahu ka taimaki duk mai taimakon harkar Qur'ani. Dan alir shiri yayi daidai. Marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace alƙur'ani. To nan nasa aya a kasidar nan gare ku ina ban kwana. Dan alir shiri yayi daidai. Yan aleru a yau na zamto ɗan garin ku masoya juna. Rabbi yayi muku babbar baiwa. Sha'irin ku Abubakari yake mai kasidun Alƙur'ana kan tamawi min jibiri a jihar Kano nake babban birni. Dan alir shiri yayi daidai. Marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace alƙur'ani. Dan aleru shiri yayi daidai. Marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace Alƙur'ani. Dan alir shiri yayi daidai. Marhaban da Ubayyu bin Ka'abin ta haddace alƙur'ani.